Alhikima mai magani ya janyo wa Aisha Humaira da Rarara zagi da tsinuwa. Fitaccen mai sayar da maganin gargajiya wato Abdullahi Alhikima ya janyo wa iyayen gidansa wato Aisha Humaira da Rarara zagi da tsinuwa, wanda kusan kafatanin 'yan masana'antar Kannywood mazansu da matansu ba wanda bai fito ya tsine wa Alhikima ba tare da shi da ubangidansa wato Dauda Kahutu Rarara. Wasu ma kuma suna haɗawa da Aisha Humaira a cikin tsinuwar. Hakika ko lokacin da Adam A. Zango ya hatsari an yi magana sosai a kafafen sadarwa na zamani, amma ko kaɗan bata kai cece-kuce da hayaniyar da ake yi a yanzu ba. Bayan fitaccen mai sai da maganin gargajiya Abdullahi Alhikima ya furta wasu zafafan kalamai akan 'yan Kannywood. 'Yan masana'antar Kannywood dai idan aka tattara su gaba ɗaya a iya cewa sun kasu kashi uku, musamman akan wallafa magana a kafafen sadarwa na zamani. A cikin 'yan masana'antar Kannywood kaso na farko akwai waɗanda duk abin da ya faru, duk abin da aka yi sai sun fito sun yi magana, sai kuma sun wallafa maganarsu a kafafensu na sadarwa. Akwai kuma kaso na biyu waɗanda idan wani abu ya faru sukan fito su yi magana, amma ba kowane lokaci ba. Ma'ana abubuwa da dama sukan faru amma a ji su shiru duk da cewa wasu lokutan suna yin magana. Akwai kuma kaso na uku a dai cikin 'yan Kannywood ɗin waɗanda duk abin da aka yi, duk abin da ya faru ba za ka ji kansu ba. Ko menene zai faru ba za su ce uffan ba, sai dai kawai su kalla su wuce, amma ko alama ba za su yi wani martani ba. To amma a wannan karan abin da ya ba wa mutane mamaki shine waɗanda ma kwata-kwata ba sa magana duk abin da ya faru a cikin masana'antar Kannywood. A wannan lokacin a dalilin kalaman Alhikima wanda ya akan 'yan masana'antar Kannywood ɗin, waɗanda kwata-kwata ma ba sa cewa uffan, ba sa martani, ba sa magana akan duk abin da yake faruwa, sun fito yanzu sun aika wa Abdullahi Alhikima kakkausan martani, sannan sun ja masa kunne sun kuma gargaɗe shi. To amma me ya faru da kowa a Kannywood ya yi ca akan Abdullahi Alhikima? Kowa a masana'antar Kannywood ya buɗe masa wuta, kai ba ma iya 'yan Kannywood kaɗai ba har da wasu 'yan TikTok. Abdullahi Alhikima rubdugu kawai yake sha na zafafan kalamai ta gabas da yamma, kudu da arewa, har ma ta sama da ƙasa. Shin me Alhikima ɗin ya aikata yake fuskantar wannan barazana? Bari yanzu mu ga abin da ya aikata kafin mu ɗora a labarin. To kusan za ka ga lokaci zuwa lokaci idan aka ce an buga gangar siyasa, za ka ga 'yan wasan kwaikwayo za su fito suna yi wa 'yan siyasa wasan kwaikwayo a gurin tallan siyasa. To kusan zan iya sha wannan gabar abin ya zo ƙarshe, domin wannan ina magana ne da yawon ƙungiyoyi da dama. Mun kafa ƙungiya mai ƙarfi wacce take da mabiya sama da mutum 500, kuma wannan kungiya ba iya ta jam'iyyar APC ba ce, kungiya ce wacce take da mabiya daga jam'iyyu kala-kala, musamman manya-manyan jam'iyyoyin hamayya. A kowace jam'iyya za ka ga akwai 'yan gwagwarmaya kuma 'yan siyasa wanda ba dare ba rana su aikinsu shine su tsaya su kare martaba da mutunci na jam'iyyarsu, aikinsu shine su tsaya su kare martaba da mutunci na masu gidansu. To alhamdulillah wannan saƙon nasu ne. Kusan 'yan wasan Hausa sun saba a irin wannan lokaci ka gan an buga gangan siyasa suna zuwa su ce za su yi talla ko kuma za su yi wa ɗan siyasa wani aiki da zai zamanto sanadiyar cin zabensa. Tun a bayan ma dama mun san ƙarya ne, to a yanzu mun fito ne mu ƙara ƙaryatawa, kuma mun fito da ƙarfi da gaske, ba da wasa muke ba. Wannan kira muke ga kowane ɗan siyasa, ba wani ɗan siyasan da ya isa a kowace jam'iyya yake mu zauna mu muka san wahalarka, kuma lokaci ɗaya ka ce wai za ka ɗauko wasu su ci moriyar wahalar nan da aka sha. Wallahi ba za mu lamunta ba, kuma ba za mu kyale ba. Wannan ina magana ne da yawun 'yan gwagwarmaya masu yawa na jam'iyyu, ba wai ina magana da 'yan rawa ko kuma 'yan masu yawo wurin wasan kwaikwayo ba. A ina magana da 'yan siyasa kuma 'yan gwagwarmaya kuma jarumai. Kuma ina sanar da su su sani cewa duk wani ɗan siyasa wanda yake ganin abin da muke faɗa kamar wasa ne, wannan mutanen akwai aya, ai sun yi wa Yahaya Bello, an ga yadda aka kare, suka je suka caje shi tsaf, daga ƙarshe EFCC ta damke shi. Kuma ina ga ko Allah ya kiyaye ba wanda ya ce a cikin su. Kusan dai mu din ne muka ci gaba da gwagwarmaya a cikin jam'iyyar da yake ta APC. To ba kofa, kawai ku tafi ku je ku dan ci gaba da wasannin Hausan ku kuna dorawa a YouTube, dan rabano din da ake samu ku je ku dinga cefane da shi. Amma siyasa an rufe kofa, ba ma bukata. Kuma ina sanar da duk kowaye kai a fim, wallahi ba za mu daga maka kafa ba, duk girman ka, duk kankantar ka, domin na ga ma MD din ya fara daukan babbar binjima yana bin ofisoshin ministoci ana daukan hoto da shi. Abin da ya sa muka daga masa kafa
mun ga ba ya je ya ce a bashi talla bane. Daga ranar da muka ga ya ibi mutane ya ce wai a bashi talla, to wallahi ko a APC mutum yake in dai ba su talla to sai dai mu karar. Wallahi wannan shine sakon mu, muna yi wa 'yan midiya na kowace jam'iyya hela, kuma a shirye muke da mu taya ka yaƙi a kowace jam'iyya, da ko a kwankwasiya kake muna so 'yan kwankwasiya in sun tashi hidimar kamfen su da 'yan midiyan su ba 'yan fim ba. To akan dai wannan furci na Abdullahi Alhikima, wanda kamar inda kuka ji har Ali Nuhu sai da ya caccaka a cikin maganarsa. Kalaman Alhikima tabbas sun yi matukar ɓata wa 'yan Kannywood rai, domin idan muka ce a wannan labarin za mu saka bidiyoyi na martanin da aka mayar masa, to labarin zai zama ba a san inda zai ƙare ba, saboda kamar yadda muka faɗa a farko, har waɗanda kwata-kwata ba sa fitowa su yi magana a cikin masana'antar Kannywood duk abin da yake faruwa. A wannan karan a dalilin furcin Alhikima sai da suka fito suka yi magana. Amma dai yanzu a takaice ga wani bidiyo da muka ɗauko muku na kai tsaye, wanda jaruma Minal Ahmad da Aisha Najamu suka yi kaca-kaca da Abdullahi Alhikima. Ɗan adam butulu. Ke? Kai jama'a wannan rayuwa Allah na tuba astaghfirullah. Wa'yan siyasa su je na sa 'yan fim, to su je su siyasan ba 'yan fim. Na shiga uku na lalace ba ma wannan ba ni. Ni wallahi sun matallaye bakin ciki na waɗanda suka fara yi. Ya lawan nake jin haushi yanzu. Ya lawan na je na ga wani dogon message. Na ce ai dole. Ya ce ma ya rasa ma me zai ce. Wallahi to yana ba shi da bakin magana. Ba shi da shi. Wai in ka tsaya kan duk wani mai hankali ma in ya tsaya ya fahimci kan maganar nashi babu wani. Kenan yana nufin cewa su wa'ancan kar a ba su kar su ci abinci da siyasa. Yanzu shi a bashi, to shi akan me, shi wane ne shi da za a bashi ya tallan siyasan, waye shi? Naga yan fim dai suna da audience ko? Shi ba komai bane ba, wasu waye audience din nashi? Ba wannan ne damuwa ba, kin san me? Ai ko ba komai bai kamata yi wa yan fim wannan magana ba. Su fa suka fara tallata duk wani abu nashi. An ji yan media ko mu yan fim yanzu da muke abu, ai ana saka yan media. Ana saka yan TikTok. Ai bai kamata a ce wai kawai ka ce yan TikTok mu. To idan kayi abin a ina kake so a samu ka, ai dole ana kallon fim. Akwai mutumin da ba zai iya tsayawa ba a TikTok ya ce zai ga abin da ya kamata ba. Akwai mutumin da yanzu a haka kina kallo tallan magungunan da ake yi, sun gaji da tallan magunguna a fina-finai. Kama kai magana da tallan magani da yanzu ma fuskar da aka sani ne ma wani zai tsaya ma ya fahimci har me ake cewa. Kai astaghfirullah, ban ji daɗin maganar nan tashi ba. To kar dai a ba yan fim tallan siyasa a ba shi a ba mai maganin basir kenan. Amma kin san ko za su samu kuɗi yan fim wannan garan? Ko dan maganar da yayi wallahi sai an ba, wallahi shi ba zai gane ba ne. Wala ba zai gane barnar da yayi ba. Karfin hali da samun waje. Ha ba yan fim ya manta shi ma uwar ɗakin nashi da wannan din yan fim ce. Kamata ta fito ta gaya masa ta ce bai kyauta ba wallahi. To shi dai Abdullahi Alhikima wasu na zargin cewa wai mai 'yan Kannywood suka yi masa ne, domin ana ganin tun a baya, wato tun kafin waɗannan kalamai da ya yi, wasu suna ganin tun asali dama baya ƙaunar 'yan Kannywood. Kamar inda kuke ganin wannan rubutun, Abdullahi Alhikima ya yi wannan magana ne tun a baya a Freedom Radio. Ga kuma abin da ya faɗa kamar inda Freedom Radio ɗin suka wallafa rubutun. 'Yan Kannywood ɗin da suka kai wa Atiku Abubakar ziyara don tallata manufarsa, ko sha girgirbau da na 'yar Mariya ba su kai amfani a siyasa ba. To daga ƙarshen ƙarshe dai, bayan an yi gumurzu, an kai ruwa rana, an yi hargitsi, an yamutsa hazo, bayan an gama hayaniya da cece kuce da kace na ce, sannan an hau sama an faɗo. Abdullahi Alhikima ya fito ya nemi afuwa a gurin kafatanin 'yan Kannywood, mazansu da matansu, inda Alhikima ɗin a cikin yanayi na nadama ya janye kalamansa ya kuma ba da haƙuri. Ina amfani da wannan dama wajen janye kalamaina da kuma ba da haƙuri ga 'yan masana'antar fina-finai na Hausa, wato Kannywood. Na yi maganganu kuma zan janye su kuma zan ba da haƙuri bisa wasu dalilai guda uku. Dalili na farko, maganar da na yi wasu suna ganin ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rara shi ne ya sa ni na yi wannan magana. Ina janye wannan magana da kuma ba da haƙuri domin baranta shi da maganar da na yi, domin maganar da na yi ni na yi ta a karan kaina. Kuma lallai ciyaman Alhaji Dauda Kahutu Rara ya kira ni, ya kuma zaunar da ni, kuma ya nuna min kuskuren da yake cikin abin da na faɗa.
kuma daman cikar ɗan adam shine idan shugabanka ya ce ka yi daidai ka karɓi daidai ne, idan shugabanka ya ce ka yi kuskure ka karɓi kuskuren da kai. Lallai ya kira ni kuma ya gaya min maganar da na yi tana cike da kuskure, wannan yasa nake ba wa 'yan Kannywood haƙuri da kuma janye maganganuna. Abu na biyu, akwai abokiyar aiki na wato Hajiya Aishatul Humaira, ita ma ta kira ni ta kuma zaunar da ni kuma ta nuna min kurakuran da yake cikin maganganun da na yi, musamman akan mai girma MD Ali Nuhu, wannan uba ne a wurinta a wannan masana'antar. Hallau kuma a cikin masana'antar nan tana da aminai maza da mata wanda suke da alaka ta mutunci da kuma mutunta juna, wanda da na yi magana gaba ɗaya maganar ta sa ta cikin tsaka mai wuya. Wasu suna ganin cewa da yawunsu na yi wannan maganganu marasu daɗi. Haka ne karan kaina Abdullahi Alhikima a cikin masana'antar Kannywood ina da aminai, ina da 'yan uwa, ina da abokai, ina da manya kuma ina da iyaye, wanda bayan na yi wannan maganar na gano cewa lallai na yi kuskure babba. Wannan yasa nake ba ku haƙuri da kuma janye kalamaina akan wannan dalilai guda uku.